Gwamnatin Najeriya ta haramta fitar da itace da kayayyakin da suka shafi itace zuwa ƙasashen waje a faɗin ƙasar baki ɗaya, tare da soke dukkan lasisi da izini da aka bayar a baya kan irin wannan kasuwanci. Sanarwar ta fito ne a ranar Laraba daga bakin Ministan Muhalli Balarabe Lawal yayin taron Majalisar Ƙasa kan kare muhalli karo na 18 da aka gudanar a jihar Katsina. Balarabe Lawal ya ce wannan umarni na cikin wata sabuwar dokar zartarwa ta shugaban ƙasa wadda aka ɗauka domin daƙile sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba da kuma lalacewar gandun daji a sassan ƙasar. Ministan ya jaddada cewa gandun dajin Najeriya na da matuƙar muhimmanci wajen ɗorewar muhalli domin suna samar da iska da ruwa masu tsafta da tallafawa hanyoyin samun abin rayuwa. Ministan ya jaddada cewa gandun dajin Najeriya na da matuƙar muhimmanci wajen ɗorewar muhalli domin suna samar da iska da ruwa masu tsafta da tallafawa hanyoyin samun abin rayuwa, kare nau'o'in halittu da rage illar sauyin yanayi. Ya kuma yi gargaɗi cewa ci gaba da fitar da itace zuwa ƙasashen waje na barazana ga waɗannan fa'idodi da kuma lafiyar muhalli a nan gaba. Dokar wadda aka fitar ta dogara ne da sashe na 17 sashe cikin baka na 2 da 20 na kundin tsarin mulki na shekarar 1999 da aka yi wa gyara, waɗanda ke baiwa gwamnati ikon kare muhalli da gandun daji da namun daji tare da hana cin gajiyar albarkatun ƙasa don amfanin ƙashin kai. Dokar wadda aka fitar ta dogara ne da sashe na 17 sashe cikin baka na 2 da 20 na kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 da aka yi wa gyara, waɗanda ke baiwa gwamnati ikon kare muhalli da gandun daji da namun daji tare da hana cin gajiyar albarkatun ƙasa don amfanin ƙashin kai. Ƙarshen rahoton kenan.